au bi mutawallidin minhu ko nan yana jin au tagayyaral mudulaku au tagayyaral mudulaku ko ruwa mudulaki ya jirkita bi mutawallidin da mai haihuwa minhu ma'ana minal ma'i menene yake haihuwa minal ma'i kaga kamar gansa kuka ko kainuwa ko bado to wannan ruwan baƙin ne ala daharati yanzu ruwa in baya fita ai zai gansa kuka ko ya kainuwa ko ya bado ko to wannan ai ruwan ne yake haifar da shi to wannan baƙin ne ala daharati to akwai ma nan cikin sharhi wani malami da yace a wajen safa amma yace wai kamar gansa kuka ai shi gansa kuka ruwa ne dulul mukusi ai shi yake kawo gansa kuka shi wai a wajensa saboda ya tabbatar ma cewa ruwa ce wai ko da dakawa akai sai aka daka gansa kukan sai da ta zama gari sai aka ɗebo sai aka zuba a ruwa wai shi a wajensa fa ai ruwa ce gansa kuka shi wai baki ne ala daharati sai malamai suka ce a'a amma ai in an lura da launu da du'umu sai ya canja sai suka ce a ya san cewa ruwa tsarki an fahimce ni saboda gansa kuka ruwa ce ulul muqassin nan shine yake kawo shi an fahimta to ruwan bakin ne ala daharati aw me aw bi qararihi aw tagayyara al mudlaqu ko ruwa mudlaqi ya jirkita bi qararihi alura da matabbacin ruwan yanzu kaga kaman kasar goran dutse yanzu aka haƙa rijiya a goran dutse da aka ɗebo ruwan sai aka ga ya ɗan yi jaja ko dala sai aka haƙa rijiya a gurin sai aka ɗebo ruwan sai aka ga ya ɗan yi jaja to ai launin ƙasar ne to wannan baƙin ne ala daharati da milhin kamar ƙasar gishiri ko ƙasar kanwa an fahimta misali yanzu kaga kamar rijiya kamar gohol ɗin nan na masallacin kofar mata yanzu in kana alwala wannan ainihin ruwan gohol din zaka je na kanwa to wasu malaman ma sun ce ai da can kanwa ake a gurin to yanzu wannan ruwan baki ne ala daharati an fahimta aw bi matruhin min gairi qasdin aw bi madaruhin aw tagayyara al mudulaku ko ruwa mudulaki ya jirkita min gairi qasdin ba da niyya ba ina misalinsa ka an alqathur yawu kamar guguwa ce ta tashi sai ta ebo ƙasa sai ta zuba a ruwa to wannan ruwan bakin ala daharatihi ne shine nan wato nan wannan da yace au bi madaruhin min gairi qasdin shine wannan madaruhun min gairi qasdin shine ka an alqathur yahu sai yace walau qasdan ko da ainihin da nufi yayi kamar yanzu ka gane ko kamar yanzu ruwan da mutum zai alwala da shi a buta sai ya ɗebo yashin nan da kansa sai ya zuba a cikin butar ko kuma gwangwanin da zai alwala sai ya ebo ƙasa ƙasar sai ya zuba a gwangwanin shine walau qasdan kina wannan min gairi qasdin ka an alqatur yahu an fahimta ko to shine nan an fahimta ko min turabin aw milhin aw gairihi min ajza'il arli min turabin aw milhin aw gairihi min ajza'il arli min turabin aw milhin aw gairihi min ajza'il arli wato imma turabu ne da ko milhu ƙasa gishiri aw gairihi min ajza'il arli to nan malamai a haka yake to malamai na baya da suka zo sai suka kaso biyu Abu Muhammad mai risala nan da turabu da milhu da waninsa to sai malamai suka kaso biyu suka ce malam Abu Muhammad mai risala
ya ce da turabu da milhu da waninsa duk ba su san cewa ruwa tsarki ba. Shi kuma malam mazari ya ce ya san cewa ruwa tsarki. Shehu Abu Muhammad mai risala ya ce waɗannan duk ba su san cewa ruwa tsarki ba. Shi kuma ainihin malam mazari ya ce duk sun san cewa ruwa tsarki. To sai suka tafi suka bar wannan. To daga baya sai malam Qabisi, shi kuma malam Qabisi sai ya zo ya duba zantuttuka nan, ya ce da zancen Shehu Abu Muhammad mai risala da ya ce duk ba su san cewa ruwa tsarki ba, da zancen malam Qabisi da ya ce ya san cewa ruwa tsarki, to zancen su wifaƙa ne ko kuma a'a zancen su hilafa ne? Shi in ji malam Qabisi. Sai ce to shi Shehu Abu Muhammad mai risala da ya ce duk ba su san cewa ruwa tsarki ba, to yana nufin wani masanu'i ke nufi. Da za a ce to masanu'i fa, sai ce to in masanu'i ne wannan dai ya san cewa ruwa tsarki. Shi kuma ainihin malam mazari shi kuma da ya ce ai duk sun san cewa ruwa tsarki, duk sun san cewa ruwa tsarki, to sai shi malam Qabisi sai ya ce to wannan da ya ce duk sun san cewa ruwa tsarki ba shi ne ainihin malam mazari ba, da ya ce duk ya san cewa ruwa tsarki, to in ce ko yana nufin masanu'i yake nufi. Masanu'i yake nufi, to masanu'i ya san cewa ruwa tsarki. To da za a tambaye shi a ce to masanu'i fa, sai ce to masanu'i ne ya san cewa ruwa tsarki. Shi kuma ainihin Shehu Abu Muhammad da ya ce duk bai san cewa ruwa tsarki ba, yana nufin wani masanu'i. Da za a tambaye shi a ce to masanu'i fa, sai ce to wannan masanu'i ya san cewa ruwa tsarki. To ashe kaga shi ainihin malam Qabisi sai ya ce to zancen Shehu Abu Muhammad mai risala da zancen malam mazari wifaƙa ne, zancen su ɗaya ne. An fahimta ko? Zancen su ɗaya ne. Shi an fahimta ko? Wato nan min gairi qasdin, wannan min gairi qasdin, madaruhun min gairi qasdin, ka gan shi? Imma madaruhun min gairi qasdin ko? Sai ce walau qasdan. To shi madaruhun min gairi qasdin, madaruhun min gairi qasdin min turabin aw milhin aw gairihi min ajazail arli, wannan duk bai san cewa ruwa tsarki ba. Wannan misali mutum ne ya ɗebo ruwa zai alwala, sai ainihin guguwa ta tashi sai ta ɗebo ƙasa sai ta ambula a cikin abin nan, kaga madaruhun min gairi qasdin. To min turabin aw milhun aw gairihi min ajazail arli, wannan bai san cewa ruwa tsarki ba. To shi wannan madaruhun qasdan, yawa madaruhun qasdan, wato min turabin wannan kamar wannan gidan ne ma fasada, bai san cewa ruwa tsarki ba, in turbaya ce. Amma milhu da waninsa wannan ya san cewa ruwa tsarki. An fahimta ko? Wannan ya san cewa ruwa tsarki. An fahimta ko? Kun gane shi ne nan da yake cewa au bi madaruhin min gairi qasdin, shine wannan gidan ko? Sai ya ce walau qasdan, shine wannan gidan. Sai ya ce me? Alura min turabin, kaga shi min turabin, kagan shi nan min turabin aw milhin ko gishiri, sai ka ce au gairihi min ajza'il ardi. To nan gidan madaruhun min gairi qasdin, wannan bai san cewa ruwa tsarki ba. Haka nan walau qasdan min turabin, bai san cewa ruwa tsarki ba. To milhu da waninsa, wannan ya san cewa ruwa tsarki. Sai ce wal arjahu ko? Wal arjahu kaga dai kauli mafi rinjaye indabnu yunusa asalbu bil milhi, yawa kaga asalbu bil milhi, wato min turabin aw milhin aw gairihi min aljazail alli,
suka ce wannan ya san cewa ruwa tsarki. نعم An fahimta su waɗannan guda biyu. An fahimta نعم shine asabu bil milhu, kaga milhun din nan wa gairihi da waninsa, amma gidan walau qasdan to na ya san cewa ruwa tsarki. وفي الاتفاق على السلب به إن صنع تردد. To taraddudun malamai ya tabbata fil ittifaqi a cikin haduwar malamai, wato haduwar shi ainihin Shehu Abu Muhammad mai risala din nan da ainihin malam mazarin nan da malam mazari, wato sun yi ittifaqi ala salbi a bisa sancewa ruwa tsarki bihi, wato sun san cewa ruwa tsarki in suni'a, in dai masanu'i ne. In masanu'i ne, da Shehu Abu Muhammad mai risala da ya ce bai san cewa ruwa tsarki ba, da malam mazari da ya ce ya san cewa ruwa tsarki, to in dai masanu'i ne duk wannan ya san cewa ruwa tsarki, wannan duk sun haɗu akan cewa in masanu'i ne ya san cewa ruwa tsarki. Alhamdulillah.